idan suka daidaita za a yi zina aka je wajen zina duk alakar da kake da ita da Allah a lokacin Allah zai jinde ka ba za ka yi zina kana da alaka da Allah ba za ka yi zina kana da alaka da manzon Allah ba ba za ka yi zina kana da alaka da alqur'anin Allah imani da kai da Allah imani da kai da ranar alkiyama littafai da manzanni da duk abin da Allah ya saukar ba za ka fara zina ba sai an yanke alaka tsakaninka da imaninka alqur'ani ko ka haddace alqur'ani sai kun yi baran-baran da alqur'ani kafin ka fara zina babu wani abu da ya shafi imani koma-koma da Allah zai barka kai alaka da shi a lokacin da zaka yi zina shi yasa annabi yace la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min duk abin da yake musamman iman wallahi sai ka yanke alaka da shi kafin ka fara ita sai ta yanke alaka da shi ana ramma wannan fa an yanke alaka tsakanin shi da alqur'ani an yanke alaka tsakanin shi da manzon Allah yayi alaka ta yanke tsakanin shi da Allah alaka ta yanke tsakanin shi da sunnar manzon Allah ita ma alaka ya yanke tsakanin ta da Allah alaka ya yanke tsakanin ta da alqur'ani alaka ya yanke tsakanin ta da manzon Allah aka tuttuɓa maniyin kai ka faɗi wani irin maniyi ne don Allah malam ku duba abin da al'ummar mu take an kwabe rigar imanin bata jikinka rigar imanin bata jikinta to a daidai wannan lokacin sai aka zuba wannan maniyin lokacin da maniyin ya fita baka da alaka da Allah baka da alaka da manzon Allah baka da alaka da alqur'ani baka da alaka da Ka'aba bata da alaka da Allah bata da alaka da manzon Allah bata da alaka da alqur'ani bata da alaka da Ka'aba a daidai lokacin sai ya zuba miki wannan maniyin a mahaifanki jama'a kuna fahimta saboda haka wannan maniyin Ibn al-Qayyim ya ce a kama ki a tuttuɓa miki guba wallahi ya fi miki sauƙi akan wannan maniyin illar farko da wannan maniyin zai miki zai je ne ya dafa miki mahaifanki duk ɗanki da ya kwanta a wannan mahaifan zai zo miki duniya ne a hagunci nan ba zai biki ba nan ba zai ji tausayinki ba nan ba zai bi yayansa ba nan ba zai bi kawunsa ba nan ba zai bi babbansa ba nan ba zai bi kowa a zauna lafiya ba wannan wahalar ita za ki yi ta yi a kan zuriyar ki har ki mutu don Allah nawa za a baki a biya ki wannan asara haba malam to malam don Allah idan kana tunanin yawma ya ƙumun nasu na rabbi alamin za ka je ka tsaya a gaban Allah idan ita yarinyar ba ta san wannan karatun ba kai ka sani ka je ka yi zinan ita ka tuttuɓa mata wannan fani kai baka tunanin ita za ta haifi ƴaƴa ne kai baka tunanin ita ma za ta yi zuriya ne soyayyar kenan ka haɗa ta rigima da ƴaƴanta soyayyar kenan ka kunna mata wuta a cikin familinta ta